Zababban shugaban ƙasa sannu da fama, oyo baba ya su kashin suka kwana. Alhamdulillahi muna gode ma Ubangiji, muna gode ma al'umma musulmi na ƙasa gaba ɗaya da mana duniya, waɗanda muka fito muka roki addu'a akan su taya mu addu'a kada a kori waɗannan bayan Allah. Waɗannan bayan Allah da kuke gani laifin kora ne a kansu, saboda laifi ne wanda suka yi an yi irin shi sak irin laifin da suka yi dinnan. Akwai waɗanda suka yi irin wannan laifin, waɗanda kuma a ran da suka yi washe gari aka kira su shirkwata, aka ce lalle su taho shirkwata, kuma suna zuwa shirkwata aka ce dismiss din su zai, kuma ba wata aka yi kokari aka kore mai aka raba su da aikin su. To dan sanda wanda ya shekara 20 bai iya komai ba, ya rike bindiga, bai iya ka gane ka ce ka kore shi aiki ka yi dismiss din shi, kaga akwai akwai shiga wani hali. Yanayin da ake ciki shine na suna da iyalai, wani 9 wani 4 wani 3. to waɗannan mutanen da suke da iyalai in suka rasa yadda za su ci abinci, akwai ƙura, akwai yiwuwar kowane hali za su iya shiga. Kuma mutanen nan sun iya bindiga, ba abin da suka sani kullum wanda yake makocinsu ko abokin zaman sai bindiga. To duba da wannan nace to ni na dauki nauyin alhakin da ake biyan su, albashin da ake biyan su, wanda kasa ke biyan su, ni zan ci gaba da biyan su insha Allah, ha mutu zan biya su wannan albashin da na tambaye su nawa ne a wata, suka ce kaza, nawa ne a wata suka ce kaza. To naga an yi wannan, sai kuma naga waɗannan su ma tsautsayi, ko dai da gangan suka yi ko ganganci ne ko kuma tsautsayin ne shi ma ya kawo suka yi wannan. To na tabbatar da idan an kira waɗannan su ma koraci, shi ne muka zo muka roki alfarma na al'umma musulmi su taya mu da addu'a kada a kori waɗannan mutane, dan akwai waɗanda suke min rakiya sun yi irin wannan an kore su. Duk da su waɗanda suka min rakiyar nan, ni a dokar dai a yanda aka gaya mun ni ba laifi suka yi ba. Mun je muna rabon mun je gurin aiki, suna kan duty suka ga mutane sun taho waɗanda ba su gamsu da su ba, waɗanda ba irin mutanen da muke mu'amala da su a gurin bane, kuma suna hayya suka harba bindiga sama, wanda lokacin ana azumi ba ba lalle bane ba za a iya sa, kuma akwai mata a gurin ba za a iya sa ciya ba. Alhamdulillah muka samu muka fito daga inda muke. To bayan nan aka kira su aka ce wannan laifi da suka yi na kora ne, sai aka kore su. Duk da dai sun yi appeal din nan, in Allah ya sa suka yi winning, na san insha Allah za a mai da su aikin su. Ga kuma babanmu ya dawo, shi Malam Bola Ahmed Tinubu yana gab da yana kan hanyar karbar aiki. Insha Allah na san za a duba wannan hukunci a ga in yayi daidai, to alhamdulillah shikenan. In kuma bai daidai ba, daman to akwai wani abu kenan, dukan buri da rani ne wannan. To to zai ni gode da nake Ubangiji da naga su waɗannan ba a kore su ba, dan su ma'aikata na da aka kora na ɗauki nauyin zan ci gaba da biyan sa albashi iya yadda ake biyan su. Kuma alhamdulillah yau ne 30 ga wata, na tura mu kowa albashin shi. Ina fatan muna ƙara godiya ga al'ummar suka mana wannan addu'a da suka da ba a kori waɗannan ba, dan inda da mun sake ban fito mun roki alfarma ba da addu'o'i, waɗannan ma kore su za a yi. Tunda waɗancan korarsa aka yi akan sun yi harbi sama, waɗannan kuma yanda dai na gani din wa'incan sun yi, to su ma waɗannan inda laifin ne wancan, to wannan ma haka yake. To amma dai mun ji daɗi da aka yi da aka ɗaga ma waɗannan kafa, ko kuma su ba ma a kira su an ce ba su kyauta ba a ce abin da suka yi ba daidai ba ne, bare ma a haɗa kwamiti da za a ce waɗannan aje a duba ya cancanta a rage musu igiya ne, ko a rage musu albashi, ko kuma a kore su. To wannan abin ya mun daɗi, na yi farin ciki, na ji daɗi da naga su waɗannan ba a kira su ba. Amma ni 'yan sandan da suke mun rakiya su aka kora, wanda 'yan sandan nan lokacin da suke muke aiki da su a kan gabar lokacin da aka kore su aiki, a wannan lokacin ba wani ina ɗaya daga cikin waɗanda suke buƙatar security, suke buƙatar gudunmawa da taimako na musamman 'yan sanda, wanda aka ƙona ma gida, aka ƙona ma ofis, aka ƙona ma motoci, aka ƙona ma plaza, duk wata kadara da aka sani sai da aka bi ta, aka yi farautar ta, aka yi raga da ita.
wala Allah idan an same ni ko kuma an samu iyali na za da su kenan. To a wannan lokacin ne aka ce kuma an kori 'yan sandana. To sai na ga idan Allah ya sa na yi sababin ni da rayuwa ta, to rayuwa ba komai bace, ya kamata waɗannan 'yan sandan in kyautata musu dan su sun yi dan ya ta kare lafiyata ne. Na gode kuma na ji daɗi da har yanzu su waɗannan ba mu ji ɗuriyar an kore su ba. Wancan ko duk media an ɗora a duk duk inda ka sani a media an kore su kuma ga abin da suka yi. To alhamdulillah waɗannan ko a kira su ma a ce ba su kyauta ba a ji ba. To wannan kaga ya tabbatar da addu'ar da muka yi kenan ta karbu, kuma roƙon alhurmar da muka yi gurin mutane su mana addu'a, alhamdulillah mun samu nasara. Mun gode wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aka mai kama ake kota dole za a tantance. Dan hawan ka mulkin nan baba wanda ya ji. Yan sassaka da sara sai gatarin ya lalace. Sun kira biya so haka gashi ka zamo baba. Marhabin da dawowa. Ba da shan mutum ne ba, marhabin da dawowa. da shan mutum ne to da ba za mu haure ba. In ji 'yan ƙasa ba. Da an kai bari fa an kai gwauro kawar ba za a yi ba. Marhabin da dawowa. Anan Allah ya nuna iko na zawa ta gangani baba. Marhabin da dawowa. APC. Sanda zan gidan Muhammadu ya ka zo gida baba. Bari na zo za ta biya don watakila na kare rudar su. Marhabin da dawowa. Masu antifatin gangan nake misalin su. In ji 'yan ƙasa baba. Wanda ke nufin rusa gidansa kaji su. Marhabin da Akwai dawowa. PA akwai ministan da ba zan faɗa a